Atlaruwahi ka sake gaje jikina komai kai yake. Atlaruwahi ka sake gaje jikina komai kai yake. Wani rashin farko kuma shi ya farar da komai a hadin kake kabuwa ya halitta babu cimmar bukata sai ga kai take rabbin Allahumma sake damara da yarda komai na mallaki a dausayin ƙaunarsa a ko'ina banda tsara don kai kake. Jalali isar ka dubin salati kanin ko kuma ƙurar ciki mai ni'imtar kamshi mai jaza fitar da kyawu halege take shi kaɗai ka kira sha biyu bai da tsara kafi yan ake so da so a kira ka da kai da sha kyala saura don koya ake. Sada alayya har da sahabu sun ba da ransu kansa sun wace auliya mazaje ne da ke nuna hanya mai da karkace kamar su shakti jani na jiyali kunji gwarzo bin su sihira ce sheku barhama matata da kasha ta layi kowa ya tike. Gaisuwa ta duka mu zube mu gaishe da sarki shaka fituwa ce mai korar rawani ta sukar da ke dora yarda abin jamalati ka san inuwar da na je aka yi min zamba abin jamalati har yau zuciya bata bar bugun yau da rawa sai diri take. Assalamu alaikum Mustafa annabi. Assalamu alaikum farin cikin duka bayi. Assalamu alaikum kashin salama da sanyi. Nabili ne kai mun sitira da duk dabbatinka ta sintiri nake. Ra'atlaruwa ya ka sake gaje jikina kuma yi kai yake. Ya masoyin asali rayuwa duka fansa ni ga kai nake zuciya da daɗi bugin buƙatar ganinka kullum ciki take shafa nisa annabi ko me za na baka inda haduwar mu take yan uwa mata ƴaƴa da duk ana su ma ta kai suke. Ba abin da yake warkar da cuta ta kauna sai cikar buri haka tafi na maciji dole ne kanwar naki sai fa makari saboda duk sabo da ciki bai hana baina yunwa maza kai nazari don haka sansa duk minti na duka rayuwata fansa ta yi take. Ya Rasulallah na tsorata ka duka komai na zamanin nan abin ma bai faɗo kan kalamai tun daga mai kishin ruwa ana ce sha mai gashi duk rauna sun zube suna ta dambe don duniya suke. Ra'atlaruwa ya ka sake gaje jikina kuma yi kai yake. Ya Rasulallahi ina cikin wannan hali mai rashin faɗi damuwa da kaɗaitar so yana sani girma in ta tangaɗi wani sa'in sai in ga ka fito mun a fili na yi gaba kaɗi sai in rasa ina ka shige ina son ganinka wai ina kake. An kira ni taɓaɓɓe wasu su kira ni sauna domin kai duka wasu sun ban girma wanda ma ban zata ba
birni ƙauyuka rayuwata ta sauya a sashin ganinka domin ka haskaka duka abin da na samu kai ka zammin kofa godiya nake. Sani da kyauta sannan abin kiran jalla sarki, sani da kyauta sannan abin yaban rabu sarki, sani da kyauta limamin ma'aika, abin da kai mai ranar magiya nake a sake roƙo nake. Ya Allah ruwa ya ka sake gaje jikina kuma yi kai yake. Ya jami'ar wajen madogaran daga halitta makurar sani mai kira da Allah kai ka zama sagata. Mun ji mun gani san kashi ya zama burin da nake ta fata. Rabu cika mini sannan ka yi wa garan bawul wajen sha'anina ya zama da harati nake. Gwanin wani ga namijin gwanaye habibi sarki mai titira mai gidan an biya uka zo ka kalle shi fardi ranar lahira kowa tsirara shi ko shigar sama sai da zati ya masa kabbara labaika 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 sarki wai ya kake. Sahibin Jibril abin yabo gun sadiku mai abadar da mai kyau na yankewa shakku. Lahirar makiya Allahu sarari da sako, abin nufin Allah ka nufe ni dan kaddarinka tangadi nake. Ya Allah ruwa ya ka sake gaje jikina kuma yi kai yake. Ambatan Allahu ɗayan da baya da tsara gafara kake zuciyar halara mai son faranta wata bara ya yabiya kake isar kake ƙura malejin dukan masu nema a radu tali kake duka abin da ya haɓaka kai ne tasirin samahi wai ɗan adamu kake. Ya azimul qadar ƙarshen bukata da fata dukkan mumini ya saman sama babu samar kama kurar ma'auni tasirin yin damuna mai kwaran yana arziki da bayi ka zama magani ba abin da bai rayuwa cikin arzikinka don komai kake. Alhamdulillah insha Allah nan zan takaita. Annabi karwa kasida ta kasa aita jinta, hakan ya sanya kaban ƙaunar da nake ta fata. Nabil ne na Jos wanda yake a Gombe na babu da kari nake. Ya Allah ruwa ya ka sake gaje jiki